Ali Nuhu ya wallafa wasu tsofaffin hotunansa da shi da marigayi Nura Mustapha Waye a yanzu haka, kamar yadda a yanzu haka Ali Nuhu yana yabon halinsa, haka zalika ma jaruman Kannywood da yawa suna yabon halinsa, domin kuwa ka san cewa darakta ne na gari. Duk fim ɗin da ya shirya za a ga ana koyar da addini a ciki, inda a yanzu haka mutane da yawa sun yi kuka da rashinsa da aka yi, domin kuwa Kannywood ta yi babban rashi. A yanzu haka mai sauraro ka san cewa dai mutane da yawa suna ta maganganu a kan cewa Nura Mustapha Waye ya kasance shahararre wajen ba da umarni a masana'antar Kannywood, domin kuwa a yanzu haka duk inda za ka zaga za ka ga cewa fina-finansa suna popular, kuma ana kallon fina-finansa wanda ya ba da umarni. A yanzu haka mai sauraro Allah ya yi wa wannan jarumi rasuwa, kuma muna fatan Allah ya ji ƙansa, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mai sauraro ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro kamar yadda kake bibiyar mu a wannan channel ɗin mai albarka, ka san cewa muna kawo maka labaran da ya danganci Kannywood. A yau ne muka tashi da labarin cewa Allah ya yi wa jarumin Kannywood ɗin nan, daraktan Kannywood ɗin nan rasuwa, wato Nura Mustapha Waye. Kamar yadda Lawan Ahmad shi ne ya fara wallafa labarin mutuwar tasa, kuma a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji ƙansa, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu ma a yanzu haka muna fatan Allah ya ji ƙansa, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin kuwa Nura Mustapha Waye ya kasance mutumin arziki. Kowa yana cewa mutumin arziki ne. To mai sauraro, mu dai a yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, kada ka manta ka danna mana subscribing.